sallama nake a gare ka ya shugabana. Tilas na fara da rabbana shi ke iya mun, Allah ka yo mini tallafi kai ne kake mun. Zana wake mai babban suna dan shi yake mun, sirri na dukkan halayyatu manzo bane. Waye abin bege, waye abin bege, sallama nake a gare ka ya shugabana. Gafa bango na dafawa na jingina, sani na kaiwa gun rabba ubangijina. Annabin ne ya yi mafita yan uwana, zo duk miyo gege kar mu tsaya bar ma baya. Mai saduhu ya yaye shugaban halittu, dan kai akai yo ne ma'aiki akai halittu. Dan uwana ka cire kokon tukar ka zautu, shugaban daidai ne annabin ne sak. Waye abin bege, waye abin bege, sallama nake a gare ka ya shugabana. Mai fita ma'uta in ya so sai ya harina, mai sa maza a gudun tsira a habibuna. Ga gwani mai kalmar Allah shi an ka nuna, ko a ranar kiyama shi za ya yi ceton bayi. Ba za na boye zance ba shi ɗin gwani ne, domin ba Allah ya bashi shi ba zaɓaɓɓe ne. Duk halittu yake wana wa Allah yake so ne, za ku ce babu sai da manzo ne. Waye abin bege, waye abin bege, sallama nake a gare ka ya shugabana. Sanfa Allah na sai ka sofa manzona, sanfa manzona sai ka sofa Allah na. Ikin fa manzo to lallai ka ki Allah na, ikin fa Allah na to dai ka ki manzona. Ba a zanci ko ilimi a duka zance na, soyayya ce ni fatara samun jikina. Ban ganin komai ko kowa sai ma'aikina, kai nake son gani cikin idona. Waye abin bege, waye abin bege, sallama nake a gare ka ya shugabana. Sila ta duka numfashin bayi annabi ne, sila ta motsin duka dai bayi annabi ne. Me zanayi numfashi na annabi ne, karfi baitoci na ya sayyadi habibuna. Awwal nake mai biganka a mako ina, zana shelanta girman ka yana ko ina. Abika ne sai fada ce a kaucewa kuna, na so ka ni dai na bika abin lamuni manzan Allah. Waye abin bege, waye abin bege, sallama nake a gare ka ya shugabana. Ni din fa yaro ne karami marayin tunani, banda komai soyayyar ka ce take dai sumani. Akan ka manzan Allah ne dai banda rauni, soyayyar ka ce ni dai take dai sumani.
gani nan dai mai laifi ina so a yafe mun ba dan hali ba ya Allah da shi a yafe mun kurakurai na da yawa na so a yafe mun idan da manzan Allah abba ga Fatimatul Zahra waye abin bege waye abin